اللهم صل على نورك الذي تكونت من نوره جميع الأنوار وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Da sunan wanda ban gani da ji zanya abin da ya girma hankali, ya adin samadin ka bani rayayyar rai in rayuwa sili. Faɗi annaba da suwan sake hasken zatin nan mukammali. Zamani ya riski lokaci babu abin da ba za a ji shi ba. Kai ta salatai sau yawan turmus ta tiran ga mafi cikar kama, zababban farko abin yabo hasken ruhin na Fadima, wanda ka so ka san ka kai da shi tasirin kudura mu dal sama. Kai ka ga dama kai ka kaddara da ba shi ba za a san ka ba. To koma sawo da hankali ga wata waka mai sifa biyar, ko shirya ko taɓar da kai ko ka koma ɗan siyo mayar. Kowa abi daga to su tsaye da kai can ka tsaya an saka kugiyar. Dan kulkala da bal ya kulta kulkila wakala ba za ta bar su ba. In ka ji haske mai sifar jiki annabi ne ba wai walinsa ba. San ta faɗa ko za su ɓadda ni dan ban san da abin da babu ba. Karfin gwiwa ta da rayuwa na ita abin da ba zan walita ba. Inda na san Allah ta shugaba babu ta inda ba zan riga su ba. Sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Mai hasken yake gani shi duhun da duhun yake kama. Batir yayi sanyi kuce da su ai motar ba za ta tashi ba. Zuciya ta mace wa dan adam to ba zai motsi a gaibu ba. Annabi haske ne a ko ina ba wai sai a cikin garin ku ba. Mai ka karanta mai ka bincika mai ka gani a cikin dare guda, mai ka sani da ka zo kake faɗa kan mikidarin haikalin nada. Can alasta ke ta binkice an gaza gane hakikalin sada, balle yanzu da rai yake kashe ban ga jikin da ya saura kauni ba. In aka ce haske ana nufin zati ko kwasufarsa ko kama, ko launin shagali ake nufi dan Allah malam ka sallama. Haske alamarin ilahu ne yanayi kenan karkatsin duma, tasirifin har lahobi bai wuce aikin kalikin ka ba. Haske wanda ido yake gani ba shi ne hasken ilahu ba. Fara sanin wannan ka ajiye sai ka biyo ni mu ƙara yin gaba. Ƙur'ani da baki ake rubuta shi a ce haske uwa uba, dan Allah kuma yarda hankali babu ba za a iya da rabu ba. Sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Aikin gabbai ma ana ce da shi haske ba wai injini ba. Kamar sallah na san kana sane wannan ba rauni gare shi ba. Hakuri ma haske ne mu je zuwa duk kuma ba su ba gare su ba. Hasken shirya ma yana ciki ko da ko rushudu mu je gaba. Future haske ce ana faɗa ko duk wannan bai ishe ka ba. Yaro zai taso da karsashi a ce ya ɗau hasken wurin uba. Hasken mulki ko na arziki duk Allah ne ba walinsa ba. In tauhidi ya yi tuntuɓe to haske ne bai ishe shi ba. Ko idiraki je ka bincika annabi za ka gani a ko ina tsakwaran haske karka tsallaka. Nurin nafi da ina haƙi wannan ma ba
sa cikin jaka warware komai kar su mai da gaisha shasha baka gane kanka ba. Waye mai magana da walƙiya in ba bakin mai gidanmu ba, waye haske ke ta tarsatsi in ya taho in ban da shugaba, waye bayinuwa da rana ko fitila in ba gwaninmu ba, sai adu inuwarsa ke fita don haske ne shi ka kai gaba. Sauya salo garban ya lokaci annabi mai mana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Hasken musulunci na bilazal da na imani arzikinsa ne, isani da madal samalwara duk a cikin sharafin isarsa ne. Nurin layi da yawon rabbi duk mun san sunan mubini ne, to wani haske ne ake nufi wanda ba zai daidai da sidi ba. Farko ka ce mai kama biyar ba mu misali dan mu wasake, kar yan kulfi ta su je da mu tsoro ne ya saka ka tsallake. Daga yadda ka je an kira biyar hasken annabi ne ya mallake, kyala zaton ka karbi tabbaci dan daga yau ba zan jira ka ba. Da biyar ya zo da su mimun ha'un mimu dalu hasken annabi ne ya tsayi da su. Kamsar salawat da ake ta yi nurin laya ke nufi da su, har buniyar islam ala kamsu da ba ɗa ba za ka ji su ba. Kaga wani lazumi guda biyar sun kwaso hasken makiyi ne, aikin har aikensu ba jikin ba ruhin ba suna cikinsa ne. Yau kadamin shajara su bincika don wannan sirrin gidanmu ne, annabi zami ta yi wajen furan hasken Allah ba waninsa ba. Sauyi salo garban ya lokaci annabi mai mana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Sansan halara ko ina da shi don Allah ku bi dai a hankali, kusan salfi yana da gargazar ruhi ne a gida da dandali. Shidan yin damanci zai fi kyau shi ma nan zai so macokali, wannan saƙo ne na ambato ban cewa na bi ni dole ba. Hasken kumfa ya kuni nasa ne, hasken min kai laika nasa ne, hasken lubbi nasa ne, hasken kurrata aini nasa ne, hasken wasu da kashfi nasa ne, hasken aini da haƙƙu nasa ne, hasken ilimi da fahimu nasa ne, ibadul jabaruti nasa ne, jirratul baida nasa ne.